Bari kin ce ba ki jin magana ba? Zan yi maganin ki. Zan yi maganin ki. Ba an raba ki da ita kin kira buwa da ita ba? Zan yi maganin ki. Subhanallahi me haka kuma? Tambaye ta gata nan. Wannan yarinyar ce da aka raba ta da ita ta kira buwa da ita. Ke wato kunnan ki baya ji ke kin ce kunnan kashi kike da shi ko? Me yasa kullun ana miki magana ba ki dauka? Kina ma kanki adalci kenan kike gani a haka? An ce ki rabu da ita ki rabu da ita ke shedaniya ce da baki ajin magana da gamin taburma da Allah wawuya kawai kullun sai an miki magana kunnan ki baya ji kunnan kashi kike da shi ki bani da ita zan yi maganin ta wallahi din ranan da na ƙara ganin ki da ita tun daga kofar gida zan fara dukan ki kullun a dinga miki magana akan abu ɗaya kunnan ki baya ji ke wawuya ce da ba za ki ji magana ba shedaniya ce ke an raba ki da ita an raba ki da ita ba za ki ji ba ki ci gaba da yi idan hakan da kika ga ya miki kyau in alkhairi ne ki ci gaba da yi Suhailat ina so zan miki magana akan abubuwan da yake faruwa gaskiya abin da kike bai dace ba mahaifinki baya son ki da yarinyar nan Suhailat yayinki baya son ki da yarinyar nan Suhailat ba fakinta ake yi ba kowace uwa da kika gani a duniya nan tana so ta ga danta da dana gari ke me yasa ba za ki ji abin da ake gaya miki bane fi sabilillahi ha ba Suhailat ke hakuri umma kuma insha Allah na yi miki alƙawari ba za ki sake gani na da ita ba shi ma kuma yaya bari ya dawo zan roki alfarmasa kuma zan yi masa alƙawari ba zai sake gani na da ita ba insha Allah to alhamdulillah Allah ya miki albarka amin kin ga haka ake so dama yanzu ki tashi ki je ki sallah Oh.